Assalamu alaikum. Kungor takayum. Aw. Kura takay da mai yara kungariwar takayum mu larura da gare mu ta hawan moto ta ya Allah ga shakan bijaji. Wanga babban yaro na nan yankin daga gashi. Daga suna wata tungar aka ce ma tufak. Aw hannun ta jai. Hannun ta jai. Wato muna bukata ajiji na motuna. Sanadiyar wasu gashi dokar ga takai doka. Hannun mu gashi gashi mun kuma ta saman jakkai eh ko taka kai da mai yare in mai gida ya kama a saka muna abin gashi motuna aw to gaskiya da ya kamata da ya kamata haka ran ya aka haka ran gaskiya ai daidai kuma sai da nan ga hannun mu aw sai ya zamu to kaka zamu tun daga hanan dai mun koro su tun da murkin muna aka dole namu haka son magana ta kai ga mayya can magana muna son ta isa can ga mayyan duka mayya gaskiya muna cikin matsala ta motuna gaskiya mutun da motar sai ya tsaya shi a ce sai ya sai ya sai ya sai da mushe nan da ba shi hawa ne buza ta monsieur le président aw kin mai gida ya kama shi saboda shi da ku saboda zaku da mu ya mai gida Allah ya rika maka ba zoom sai kai sai yayi aw Vou falar aqui.